kallon mu tare da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an dora. Karamar hukumar Ikar dai na cikin ƙananan hukumomin da Allah ya tarfa wa garin su nono game da maganar matsalar tsaro a jihar Kaduna, saboda ba a taɓa samun wani rahoto na hare-haren 'yan bindiga a ƙaramar hukumar ba. Sai dai kuma muƙaddashin jami'in hudda da rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya ce ana zargin akwai wanda 'yan bindigan suka biyo ne shi yasa suka yi wannan harbe-harbe. Gaskiya muna da wannan mummunan labari da ya faru a wannan wuri namu. Amma menene ainihin abin da ya faru? Abin da ya faru, akwai mutane da suka zo wayanda suke baki ne a wannan gari, sun zo kusan tun da la'asar suka tsaya a garin nan suka yi fiffira da jama'a suna tambayar wani wanda suke tambaya din nan hafin to be kaman shugaban 'yan bijilanti, kuma har suka ɗan yi siye-siye a wannan gari. Amma matsalar da ta faru shine su jama'an gari ba su sanar ma jama'a ba. Security yau na kowa da kowa ne. So bayan ba a sanar ma jama'a ba, mutane sun zo suna sallar isha'i, wallahi wannan iftila'i ya zo ya faru, suka zo suka bude ma, bayan sun harba a nan take mutum 3 suka rasu, suka sake matsawa suka yi harbi wasu, wanda ya muka samu total mutanen da suka rasu guda 5, sannan 2 na a asibiti. Bayan nan shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna wato CP Musa Yusuf Garba yana ƙara jajanta musu, kuma an sanya jami'an mu ko ina da ina a yanzu haka tare da rundunar sojoji sun shiga dazuzzukan nan domin mu tabbatar da cewa insha Allah ba mu sa'a mun kama wa'annan mutane, kuma mun dakatar da irin wannan abin daga gaba. Malam Musa Sayasaya na cikin 'yan uwan Malam Adamu mai wankin hulan da ke cikin waɗanda 'yan bindigan suka hallaka. Kuma ya ce kaddara ce ta ritsa da ɗan uwan nashi marigayi domin har ya bar gurin ya dawo. Ya ritsa dai da yayanmu zahiri, akwai yayanmu. Wa sunan shi? Sunan shi Malam Adamu, shi ma suna ce ta kai tunda mai wankin hula ne yake kuma sai wa jama'a. Yana cikin masallacin lokacin da aka harban? Ina ga a wajen masallacin yake. Dan an ce har ya to sai ya tuna an bashi wasu huluna ya manta za masallacin bayan an yi sallar isha kenan. To ya koma zai ɗauko hulunan kuma abin ya same. Duk da zaman lafiya da fahimtar junan da ake samu a yankin Ikara da kana hukumomin da ke kusa da akwai jami'an tsaron da ke aiki na sa kai domin taimakawa al'ummarsu. Kuma ɗaya daga cikin masu irin wannan aiki a ƙaramar hukumar Ikaran da ke cikin waɗanda suka je gurin da wannan abu ya faru da farkon faruwar shi a daren ranar Juma'a. Ya shaidawa muryar Amurka cewa su kan ba su taɓa ganin irin wannan ba. To kamar dai da suka zo sun tambayi wani mutum ba a sami ko ganin shi bai ko ba su an samu su bane, daga nan sai suka yi wannan harbe-harbe. Harbe-harben kamar yaya? Mutanen cikin masallacin suka harba. Ana sallah ne a lokacin? Tun idar da sallah. Yanzu kenan akalla mutum 7 suka rasu. Yanzu akalla mutum 8 sun rasu, tun da shi na 7 ɗin na ga asibiti an dawo da shi a rasu ya rasu. To dama an taɓa kawo hari saya ne? A gaskiya mu dai a dai sanin mu ba a taɓa kawo musu hari irin wannan ba. Karamar hukumar Ikarar dai na makwabtaka ne da ƙananan hukumomin Makarfi, Soba da Kubau a jihar Kaduna. Hakanan kuma ta yi iyaka da tudun wadan jihar Kanan Daban da dukkanin waɗannan ƙananan hukumomi kuma suke zaune cikin lafiya ba ta da hararen 'yan bindiga ba. Wanda wannan kuma ya sa waɗannan ƙananan hukumomi ke kan gaba wajen samar da abincin da ake ci a jihar Kaduna da sauran jihohi makwabta. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.